Ina ma abota kallon fina-finan mu na fassara. Wannan fim da kuka jima kuna jiran mai kiliyan shi to ya ƙaraso shagon mu na Telegram wato Rajasaf. Wannan fim dama na san kun daɗe kuna jiran fitowar shi domin fim ɗin babban jarumin ku ne. To yau dai Allah ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya da muka ɗaura ta Telegram. In sha Allah zai samu saurin ƙarin bayani a gurin mu ta yadda zai samu fim ɗin shi cikin sauƙi. Wannan fim wato Rajasaf ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin domin dama da yawan ku kun jima kuna tambayan yaushe zai fito. To yau dai Allah ya ƙaraso shagon mu na Telegram. In dai kana buƙata kawai ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗaura. In sha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Za ka samu fim ɗinka cikin sauƙi cikin farashi mai sauƙi. Duk mai buƙata kawai zai tuntuɓe mu a wannan lambar waya da muka ɗaura. Wannan fim ɗin gaskiya ya yi kyau domin fim ne na jarumin ku babban jarumin ku. Na san da yawan ku kuna buƙatan ku kalle shi. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim ɗin. Sa'an nan in dai ka haɗu da wannan bidiyo na muka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Ta yadda da zarar mun ɗaura sabon fim zai iso gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata. Sa'an nan ba iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban daban. In dai har Indiya Hausa ne fassara ne in sha Allah za ka same shi a gurin mu. Kawai da abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya. In sha Allah za mu maka bayani yadda za ka sami fim ɗinka cikin sauƙi. Mun gode muna jiran zuwan ku sai mun ji ku.